nan lafiya, ni ce taku Jennifer Ezekiel Ade wanda aka fi sani da Musita. Yau a cikin shirin za mu tattauna kan inda miji ya kamata ya tara matansa sha'awa. Kuma domin yin fasan baki akan wannan maudu'in muna nan da Anti Maimuna da kuma Anti Salma. Anti Salma, Anti Maimuna. Dole ne wai ya kamata in zama ina in ji sha'awa kafin saduwa da miji. Sosai mana. Bayan da za a yi a cikin za ki ji daɗin saduwa da mijinki ko kuma mijinki zai ji daɗin saduwa da ke in ba ki da sha'awa. Ko me kika ga mai ba haka ne? Wato Jennifer kina ji? Maganan aure. Kin gane aure in particular ke san magana ne wanda ya fi karfin maganan wasa ko wannan. So dole a cikin auratayya ya kamata the two partners su gane me ya kamata su ma junansu. Ke gane me ya kamata su yi to please each other misali kin ga muna magana me namiji zai yi wa matan shi dan ya sa ta dinga sha'awa ko kuma ta yi sha'awansa at that very moment ko to kin ga idan namiji yau da gobe yana tare da matan shi bai san wani point bane ya kamata at first let me put it this way da cewa ya kamata ya san ina da ina zai taba a jikinta to make her be in the mood da cewa tana son da she wants him to make love to her. You gane Hausa? So dole namiji ya kamata ya gane wa'insu key points a jikinta da ya kamata cewa in na taba guri kaza she will be turned on ko da ma she's angry at that time. Kin gane? To idan har namiji bai gano wannan guraren ba akwai dan damuwa domin ba zai zo kawai zai dawo daga gurin aiki ko kuma a koda yana gida ne yana saying he wants to make love da matan shi that he will not just come direct kawai ya kwanta da ita without any feelings. Ke fahimta? He will be hurting her because at the end of the day she will end up even getting bruises in her private parts. Ke gane Hausa? Saboda dan tunda wasu mazan ba su sani wasu mazan kila ba su sani ba. Ke da kike macen that is where you have zaki iya zuwa ki ce mishi to abu kaza nake so kamun mu fara. Yawa that is where the communication will come in. Domin Salma ko? That is where in har bai fahimce ki ba all this long. So that is where the communication has to come in. Zaki iya zaunar da shi cikin lumana ba cikin hayaniya ba. You now make him to understand the cewa ni fa kowane lokaci ni dai kawai I'm just there ne idan kana kwanciya da ni I'm not feeling anything. Sai tambaye ki why because he's concerned. You're his wife. He will want to know why. Ki gane? Then a lokacin nan zaki mishi bayani a yanda zai gane. Cewa ai ka san jikin mace da na namiji duk akwai sensitive part da ya kamata a taba da zai iya sa namiji ko mace sha'awa. Saboda haka ni nawa in ka zo min ba tare da kai min wasa ba ka zo min direct ne ba na jin daɗin haka. You make him to understand to nan zai fara tunani lalle is wrong da cewa da yana zuwa miki kai tsaye ne kawai ba tare da akwai wasa ba. That is why aka halarta wasa tsakanin ma'aurata ko da addinance an halarta wannan wasa tsakanin ma'aurata. It must be there before you say you as in you want to make love to your wife. Kuma kin san kuma to abin nan kowace mace tana da wajen da yake tayi mata da shi. Yes. So ke yanzu dole ne ki san kanki ina ne yake tayi miki. Kin ga wasu mata aka shafa bayan su kaɗai zai ta musu sha'awar su. Wata kila ki so ta yi mijin yanzu yana wasa da kisa zai ta mata da sha'awar. Yes. Wata sai an taba nonanta wata ta in kissing kowace mace tana da wajen da ya kamata. So idan kina so har a ji daɗi ki ji daɗi mace dole sai da sha'awa. In ba sha'awa wahala ne. Da ke da shi dan idan ke mace ba ki da sha'awa shi ba zai gane ba. Ba zai gane ba. Kin gane I'm sorry to come in Aunty Salma saboda irin wannan misali kaman akwai mazan da suke complain da cewa matansu su mazan ba sa samun satisfaction da suke so a cikin matansu. Kin gane wani zai fita ya ce matan she's dry ba ta da ruwa kenan. Kin gane akwai tunda akwai wannan is like lubricant da zai supporting ɗinku when making love. So by the time there's no babu wannan lubricants it will be hard shi karan kanshi zai iya ma samun bruises ma shi karan kanshi ba ma ita karan kanta ba. To by the time kai mata wannan wasan automatically that water comes out on his own. That lubricant. You understand that lubricant? It comes out on his own. Automatically. So by the time you just come, she said aka bambanta love making the rape.
Yeah. Okay. A woman is just here and a man just come and struggle with her and he raped her. There's no so one she will not feel anything. You're just doing it on your own. She'll be shouting, she'll be in pains and all that. You're doing it you as a man to satisfy yourself one day. Saboda babu wannan wasan, babu wannan abubuwan da aka ce ka yi saboda to move her on, turn her on, baka yi ba. So you can get it to be very very difficult to her da zama very satisfied bayan ka gama. In mace mai haƙuri ce, in ba ta da if she's not that talking time, she'll be there. Ta kyale ka all the time. Akwai matan da sun zauna yes a wannan halin. Amma da sai magana hakuri bai wannan. Kuma ke ga wannan bai kamata ta yi hakuri akan wannan ta nuna mishi. Cewa ya kamata ka shi namijin ya gane ko ko yayi tunani me yasa wacce kullun nazo ba ta motsi. Domin gaskiya magana shine sha'awar yana sa mace ita ma za ta yi contributing. Yes. Ta yi motsi da komai ba za ta kwanta kawai tana jira ya gama. Tana Allah su kawai ka tafi. Ya tafi kin ga he only wants to satisfy himself kenan. Kin gane? Ana shafa kai ana shafa baya ana kissing ana duka dai. So many things to do a wannan lokacin. Anti amma akwai lokacin da za ki gani nan mace ta gaya wa mijinta. Okay. Kana yin haka baya yi. And kamar akwai lokacin da ke ko kin fada gashi bana jin like bad I'm not moved and sai ji haushi kina ga ya kamata ya ji haushi a lokacin ko kuma ya kamata ya magana ya kamata ta magana ko ba bai kamata ya shi ma if he's that understanding type bai kamata ya ji haushi ba she's your partner, she's your lifetime partner. Apart from that ita jikinta saboda ita ma she's looking for any means to satisfy her. Abinda yayi mata kyau abinda yake mata daɗi akwai abin da then you're sick. That's the truth. And no. In kitchen, sorry to cut you. In kitchen, akwai matsala. Kwata bana da sha'awa. That is what I'm saying. Then you're sick. Ba lafiya. Ke gani? But kuma da kuma a jikina I feel I am okay. Excuse me. In that you're sick. But ina nufin you're on sick bed. Might be like Amma akwai matsala. Yes. Akwai abubuwa da dama da yake sa mace ba ta sha'awa. Muna da wayannan cases din a ƙasa. Wata akwai issue na mijinta baya kyautata mata a gidan aure. Kin fahimta? Duk lokacin da zai zo yana son he wants to make love with her. Saboda baya kyautata mata always she akwai grudges a cikin zuciyarta kullum tana cikin jin haushin shi. So duk lokacin da ya zo za ta ji kawai bari yayi kawai tana ganin shi ya zama mata dole. Ya zama mata kawai tana zaman yaya. That's number one. Wanda majority a cikin Hausawan mu ana samun wannan. Sannan another one again is either part da rashin lafiya na jiki. Akwai issue na infection da yake sa haka. Wanda kuma yana da different kind of sign a jikin mace. Wani zai bata different as in tunda ba magana muke ba amma wani zai bata different sign a jikinta, maybe na faɗi one or two matan da take da shi za ta iya gane cewa akwai matsala ta shigo to hospital ke gane akwai issue na infection. Wani zai nuna mata sign of discharge dinta, it will change. Akwai wani magana da Hausawa suke cewa wai fatar da farin ruwa, there's no woman without that liquid something a jikinta. The only thing is that the only thing that you get to know when you're sick, as in akwai infection a wurin, it will change the color and it will change the smell. There's this funny smell da yake fita daga private part ɗin ta kin gane. So wani iya wanne yake nuna mata wata zai bata inci a gabanta. Idan a gaban surukinta take she start scratching. No, like seriously, she'll be scratched. Tana magana na amka zaba her hands, she dip it into their ashes. Kake manta. Ita da mutum ke ya manta. Domin akwai kuma irin wanda aka musu fyaɗe. No, I want to come to that. Ni ina son tambaye ta ne yanzu. Ke wanda kuka faɗa yanzu sai ki ga wannan wanne ne matsalar ki? Gani? Zan bi ku. Sai ku kara dami ne. Kai sai da mina ne yanzu ina da problem. Abu ya fara dami. A nan muka karshen wannan shirin ku biyo ma kafafen sada zumunta mu kuma kar ku manta ku subscribe sai an ji.